Mama ce kawai take ta zuba tamkar ta faɗo daga kwami. Bilkisu da ke zaune tana sanya zare ta carab da faɗin. Ni ce zan sai kayan kwalliya mama. Wata harara Aliyu ya ƙara aika mata. Bilkisu bata damu da hararar da Aliyu ya aika mata ba, ta kuma cewa amma za a sha fati ko yaya Ali. Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar mutum. Littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad matar J. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman wanda ake kira da Samin Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Shikenan ke haƙuri ki daina kuka. Addu'a za ki yi masa ba kuka ba. Insha Allahu na yi miki alkawarin zan zauna da ke kwatankwacin zaman mama da baba. Ki yarda da ni, na yi miki alkawarin nan ba kuma zan saba ba. Duk maganar da Jabir yake yi mata ba ta amsa shi ba, illa shekar kuka kawai da take yi. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yanda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Dahuwar mutum kashi na 26. Hannayenta dubin ya kama haɗa da langabar da kansa gefe guda. Alamun dai baya son yanayin da Bilkisun take ciki ɗin. Da kaɗan-kaɗan ta riƙa rage sautin kukan nata. Sai ya rage sai dai ajiyar zuciya da take yi. Har ya zuwa wannan lokacin hannayenta na cikin nashi. Ganin ta yi shiru ne ya sanya shi tsayayin ruwan haɗa da miƙa mata. Thanks ta faɗa haɗa da karɓar ruwan ta sanya a cikin bakinta tana sha. Shiru ya ratsa falon na kimanin wasu 'yan mintuna. Jabir ya miƙe tare da faɗin, ni zan tafi, amma gobe za ni gida. Ina da buƙatar addu'arki. Zan yi maka insha Allah. Ta faɗa haɗa da miƙewa tsaye kamar yadda shi ma ya miƙe. Tare suka fita daga cikin falon har sai da ya tafi sannan Bilkisu ta dawo gida. Kamar yadda sakanni ke canjawa ya zuwa minti, minti kuma ke canjawa ya zuwa awa, awa kuma ke canzawa ya zuwa wuni, wuni kuma kan canza ya zuwa kwana, kwana kuma yakan canza ya zuwa mako, mako kuma kan canza ya zuwa wata, wata kuma yakan canza ya zuwa shekara. Haka abubuwa suka ci gaba da wakana daki-daki, yayin da shakuwa mai tsanani da ƙarfin gaske ta ci gaba da wakana tsakanin Seb da Bilkisu. A can kuma ɗaya ɓangaren soyayya mai ƙarfin tsiya ta ci gaba da ƙulluwa tsakanin Jabir da kuma Bilkisu. A ɓangaren karatu kuwa har sun kammala sakan semester, yayin da suke zaman jiran zango na gaba wanda a kowane lokaci suna iya farawa. A can kuwa ɓangaren Aliyu turka-turka ake yi game da maganar zancen aurensa. Domin haka kawai rana a tsaka ya zo ya ce zai yi aure. Ko gini baya da shi, da aka yi masa maganar sai ya ce zai kama haya. Har yanzu dai ba a kai ga yanke shawarar amincewa ba, duk da dai ya dage cewa shi kan auren yake so kuma auren zai yi. Anta Hafsa ma an ƙare karatu an sanya mata ranar biki. Bilal kuwa ya sami admission a ABU Zaria, Natu kuma ta je SS3. Kasuwancin mama kuma sai godiyar Allah komai yana tafiya daidai. Sai ƙara zamanantar da shi ma da maman take yi. Falon babu kowa sai Bilkisu da ke koyon irin ɗinkin ƙananan fulan nan. Sosai hankalinta ya karkata a kan abin da take yi. Ƙamshinsa ne ya sanya ta ɗago da kanta haɗe da cewa, ni fa ƙamshinka ne ke faɗa min cewa ka iso. Bai yi magana ba illa guri da ya nema ya zauna yana latsa wayarsa. Ta bi shi da kallo sanye yake cikin farar riga kal mai dogon hannu sai kuma wandon sut da yake sanye da shi mai ruwan kalar kofi. Saboda yanda rigar tasa take da haske, kana iya hango bes ɗinsa wadda take kwance cikin mulmulallen jikinsa. Ka yi kyau fa yaya Ali, zance zaka? A rara ya mulla mata ba tare da ya ce mata komai ba, ya miƙe tsaye tare da nufar hanyar ɗakin mama. Kallo kawai Bilkisu ta bi shi da shi sannan ta yi dariya tare da ci gaba da aikin da take yi. Bai kai ga shiga ɗakin maman ba suka haɗu da maman, yayin da suka juyo tare maman tana faɗin, ni kam Aliyu menene ma har na damuwa haka?
Tunda ka dage auren kake so, to ni zan je da kaina har Zaria domin mu tattauna da Gwaggo. Zan je har Zaria mu yi magana da ita akan wannan al'amari. Sannan shi kansa alƙali zan same shi mu yi magana akan lamarin. Batun gyaran gida kuwa ni zan biya kuɗin gyaran gidan, kada ka damu. Ni zan biya maka kuɗin gyaran gidan insha Allahu, tunda har ya gaya maka cewa shi baya son kama haya. Bai ce komai ba, amma yanayin fuskarsa ya nuna ransa a ɓace yake. Mama ta ci gaba da cewa tun asali ma da baka ce za ka zauna a hayar ba. Ita yarinyar ta yi haƙuri ku fara zama a nan kafin Allah ya hore ma kai naka. Har yanzu dai Aliyu bai ce komai ba. Mama ce kawai take ta zuba tamkar ta faɗo daga kwami. Bilkisu da ke zaune tana sanya zare ta carab da faɗin. Ni ce zan sai kayan kwalliya mama. Wata harara Aliyu ya ƙara aika mata. Bilkisu bata damu da hararar da Aliyu ya aika mata ba, ta kuma cewa amma za a sha fati ko yaya Ali. Wannan karin kuma Aliyu tsaki ya ja, mama tai kamar za ta yi dariya haɗe da faɗin ka yi haƙuri, ka dai san halinta dai ko? Gabansa ta ƙaraso hannunta ɗauke da waya tana nuna masa hotuna, tana faɗin ka zaɓi kalar zanin gadon da kake so in ɗinka maka. Mu namu lefan kala na daban ne, na musamman ne, mu da zanin gado zami da fulillika, komai namu na daban ne. Kunnanta ɗaya Aliyu ya kama ya murɗe tare da janta ya zuwa waje. Bai damu da ihu da kuma magiyar da take yi masa na ya sake ta ba. Mama dai kallon su kawai take yi har suka fice daga gidan. Sai da suka je har ɗakinsa sannan ya saki mata kunnanta. Aliyu ya dube ta tare da faɗin ki gyara min shi tas, kuma ban ce ki ɗaukar min komai ba. Turo baki ta yi haɗa da kautar da kanta gefe guda, sannan ta ce to ni dama kuma me zan ɗauka. Aliyu ya kalle ta tare da faɗin toke kina rasa abin ɗauka ne? Yana rufe bakinsa ta buɗe firjin ɗakin tare da ƙurawa cikin firjin idanu. Wata leda ta hango a cikin firjin yayin da ta zirawa ledar idanu. Bata san menene a ciki ba, amma dai ta san koma dai menene, to na musamman ne. Don haka Bilkisu ta sanya hannunta tare da janwo ledar. Aliyu da ke tsaye yana tattara kayayyakinsa waɗanda zai fita da su, irin suke ɗin motarsa haɗe da laptop. Nan da nan ya fasa duk abin da yake yi, ya tsaya yana kallon Bilkisun. Zira mata idanu yana kallonta inda take warware ledar. Bilkisu ta yi saurin ɗago kanta tare da kallon Aliyu. Kai rabajo. Yaya Ali, wai kai ka ci wannan duka? Wallahi shi yasa kullum kake ta zama gudan ƙato. Ka ce daɗi kake ci kullum abinka, irin wannan kifi haka? Ta kai ƙarshen maganar tata hannunta akan haɓarta alamun mamaki. Inda na ce ki kenan, babu alamun fara'a akan fuskarsa ya ƙarasa maganar tasa. Amma yaya Ali don Allah a ina ake siyar da wannan? Tab, Allah, masu kuɗi suna jin daɗi fa. Kalli wani kifi don Allah zagaye da Irish. Tsakani da Allah idan har ka daɗe kana cin wannan kifin baka taɓa bani ba, to gaskiya baka kyauta wa zaman tare ba. Wannan karan dole kasa daurewa ya dariya ta kubuce masa, yana ga yaƙi ita tana ga kura. Idan zai kwana bai yi magana ba, babu ruwanta idan ta so za ta kwana tana yi. Babu ruwanta da bai amsa mata ba. Kayan sai kwasa ya yi gaba, ita kuma ta gyara zaman cin kifinta. Yau kam tun safe take matsawa Natu su shirya su je gidan Hajiya Kaka, ba don ran Natun ya so ba. Kanatu tana ji tana gani ta amince da tafiyar ba don tana so ba. Ita kanta Bilkisun tana son zuwa gidan kakar ne domin su Sef za su zo kwallo kusa da gidan kakar, kuma tana so su haɗu da shi. Kasancewar suna hutu ne sun daɗe ba su haɗu ba. Misalin kimanin ƙarfe 3 kuwa suka gama shirinsu sun yi ado cikin atamfa mai adon yalo da bulu. Masha Allah sun fito fes da su sanye cikin hijabi bulu mai hannu. Sai kuma ƙaramar jaka wadda ita ma bulu ce, sai kuma farin takalmi da ke sanye a ƙafafunsu. Kamar kodayaushe kuma kowane lokaci idan za su fita sai sun isa bakin titi. To yau ma dai hakan ce ta kasance. Suna tafe suna firarsu a hankali, Natu hannunta riƙe da kwandon tsarabar Hajiya. Zafin ya wuce bugun sanda, zuciya halinki ya yi kama
da mai hawa danda, ki kallafa wa ruhi kin kuma san abin larura ne. Tsayawarsu ke da wuya, Aliyu ya gangaro kan titin unguwar tasu, da alama dai daga gurin aiki ya dawo. Yau kam cikin sa'a tsayawa ya kusa da su tare da sauke gilashin motar yana kallon su. Suka haɗa idanu a tare suka yi masa gaisuwa, ba tare da ya amsa musu ba ya jefa musu tambayar ina za ku? Gidan kaka. Natu ta ba shi amsa. Bilkisu dai kallon shi take yi kamar yau ta fara ganin sa. Kallonta ya ci gaba da yi domin ya san magana ce a bakinta. Duk sanda Bilkisu ta yi irin haka to magana ce take sanyi. To da alama da yau ɗin muskilanci ne a kan nata, domin ya ga ta yi shirin amma kuma babu alamun tana so ta yi maganar. Aljihun gaban rigarsa ya laliba ya ciro kuɗi naira 2000 tare da miƙa musu. Natu ta amsa haɗe da faɗin mangode cikin girmamawa. A wannan karan ma dai Bilkisun ba ta yi magana ba, illa ɗauke kanta ma da ta yi tana amsa wayar. Jabir da ya kira ta yana ce da mata cewa zai zo gidan kakan ya same ta. Don haka har Aliyu ya tafi, Bilkisun ma ba ta sani ba. Bai jima da tafiya ba suka sami keke napep da zai kai su har zuwa layin dogo ɗin. Kamar dai kullum yau ma ƙofar a rufe take, Nata ce ke ƙwanƙwasa ƙofar, yayin da ita kuma Bilkisu ke amsa kiran Jabir tana yi masa kwatance. Yau ma dai kamar kullum tsaye Hajiya kaka ta yi tana kallon su Bilkisu kamar yau ta fara ganin su. Su waye waɗannan ɗin kuma? Yau ɗin kuma har o ɗin ma baki gane ta ba, wadda ko a cikin 1000 zaki iya tsamo ta? Natu ta yi maganar haɗe da taɓe baki. Dusan cikin ruwa shi bai san duniya da rana ba, laifin na zuciyata ne don ta kai ni bangare. Wace ce haka kuma? Shiru Natu ta yi bata amsa mata ba. Bilkisu ce ta ce haba Hajiya kaka, kar kuma ki sa mu ji kunya mana. Bilkisun ce kuma baki gane ba? Hajiya kaka ta mayar da kallonta akan Natu. Me take cewa? Natu ta kai makura wajen jin haushi. Ki matsa na wuce don Allah. Ni fa shi yasa bana son zuwa gidanki. Muna neman afuwar karancin lokaci duk da cewa yau ne muka dawo. Bari mu miƙa godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu, mu kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi. Ɗan da suka yi mana kwamen a farko-farko. Khadija AM ke da kwamen na farko a cikin littafin Dahuwar mutum kashi na 25. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Ashar Abubakar ke da kwamen na 2 a cikin littafin Dahuwar mutum kashi na 25. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Shamsiya Basiru Kunya ke da kwamen na 3 a cikin littafin Dahuwar mutum kashi na 25. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Shamsiya Nasiru Usman ke da kwamen na 4 a cikin littafin Dahuwar mutum kashi na 25. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Muna kuma fatan za ku ci gaba da kasancewa da tashar Algaita Media. Ku ci gaba da kasancewa da farin ciki Hausa Novel.